Laila? Da Allah dan ban buta dan shi dan kewaya da Allah. To ga butan nan mana. Wai me yasa kike mun wannan wulakanci fa na kasa gane mu kai tukwana biyun nan fa. Ya zan ki dinga mu abubuwan rainin wayo ne. Na maka wulakanci yanzu da ma tun ɗazu ina nan ina jiran ka gama baccin ka fito ka bani wannan ka zo ka kana ta bacci kana ƙara ni yanzu ban kuɗin cefa ne idan kana bani. To sai ki dinga magana gatsai haka ni mijinki ne fa ya kamata ki mun kalamai masu daɗi a matsayina na mijinki ba. Oh kalamai ma kake jira kenan. Duk tsaye wannan da kaga ina yi tun ɗazu ina jiran kuɗin cefa nan ne su suka tsaye da ni mijinki ne fa. Allah i gaba. I gaba na ce ta. Naki ne duka? Ba za a bada ba. Me? Ba za a bada ba. Ke fa wallahi tallahi kina rena wayo na rantsa da Allah. An rena maka wayo in ba ma kaddara ba mi zai sa aure. Kai ka sake ni ma yau idan ma na fita ai wani zai aure ni. Mijinki ne ni fa. Duk abin da ke miki ba kya gani? Mine ne miji na kai duk abin da kai mi kake mini banza kawai jahili. Matsiyaci kawai. Kucin mabuwa uban nan lalle ma ta yanzu ba su da. Wallahi isa ne kaddara ce. Yau ma idan ka sake ni wani zai aure ni ka sake ni ma in huta wallahi. An ba za a sake ki ba din. Isa dan akwatin shida da ka kada 200,000 shine zaka tada wa mutane hankali da su. Ka sake ni kawai yanzu ma idan ka sake ni zan samu. An a sake ki ba za a sake ki din ba an a sake ki din. Ka kare wallahi sai ka sake ni. Da ba haka na aure ki ba raman biya ce yanzu gashi. Ba wani nan man da wayo ne a lokacin. Ha kin yi dimar yanzu ba zan sake ki ba. Yanzu da wayo isa ne kai da kanka mi cikin cikin gaban da kiya. Ke buke rena mun wayo wannan rantsa da Allah. Akwatin shida ne fa kai sai 200,000 da ka bana na sadaki bayan su mi yau kuma. Isa da Allah wallahi kaddara kawai ta gama ni da kai kat. In ba zan saki ba. Kuma a lokacin duka ban waye ba yanzu kuma da na waye ai dole zani gani. Zo ka sake da ka sake ni da Allah. Kai isa ne da Allah. Da aka kika zo nan. Wallahi ba na son surutun ka. Kaddara ce daga an gani ni da kai ba ɗaya ba ma ba. Na ce na kwaso min kai na. Na rantse da Allah matan nan. Je ka na mu gani zaka yi yace ne zaka dare. Haba wannan wani irin bala'i ne haka na mata gaskiya Allah ya tsine wa mata. Kai babu layi zo nan. Baba Kace me? cewa ne Allah ya tsine wa mata amma banda uwata a ciki. Ha uwar ta kama sata a ciki. Sata a ciki dan bala'in ta yasa na fito waje. What? Ku danna subscribe domin